Makaranta? Ta kusa da zan je makaranta? Ana ganin ta ma cikin yayyage ko biro ba ta da shi sai dai ta aro ba ta da kokari ta talaka ce ma isa don ko kudin makaranta ba ta kawo mu mun kawo shi da mu kwata kwata ta ba ta kawo ma sai ta za ta kai ƴan musiyata uban da ba sai sati ba dafa ba tsere cikin ya gidansa ba kalle ta da Allah dan musiyata Allah ta kuma kai ma wata kawo
yayin ya ɗauka ko ke masu irin wannan wulaƙanci amin haba amin ina ganin ku da mutunci kan a ce kun ya ku da su mace wallahi in ban da ka zo tiddan da mun zane yarinya nan ba ai ko ba da Allah da kai ai tawa da yayin mutu dukan tsayawa wannan mai kunya ba za a yi haka ba ni ba ma kunya ba da kunya ta kunya ko kuma ane masa magana kuma kina kare ku kai Allah mutum ya ba ya ba lalle ya ka ba za a yi haka ba ana ku da Allah wallahi da bazan ki bada mun kisa to ne da Allah ku masa kuya ko ku taka din mu da ane masa magana kuma kina kare masa shi kunya kai ko Allah ya ni da su ba su yan za ku da to ni ma na ci su nan ba a zancen zaman kai a ne ku ya kudi kai wallahi da bazan ki ba u ba da ya mun kira su ba Allah za ka ga yanda ake ha ba ta dan mara ma yake neman ki to wanda zai ba ruwa na ha ba aminu yanzu ake kana kada mace ai wannan abun kunya ne a gare ka to wai kun kada har ma kun bige Allah ka kare mu ko to da cikin gawa abun da kan mai amma kuma kun san an fakar kun wallahi mu take mu take bangawa abun da yayi wallahi daga yau ma kana kare irin wannan abun kina mu rigima da maza a bayan su da na yi kuma ka san wallahi ko da an ban mu yi fadan wallahi kalle ta sai da ta karfi na kuma sanin kan kai ya matsa ne bi ba a rigima da maza sai yanzu ma rigima yawa ne sai talauci yake kawo rigima to ai su sun talaucin da yake nan ya kawo to ni dai na ga miki mun ji da rasa ki gida maza sai garo ko da ba da ina wannan ake kina rigima da maza ina jin gaskiya da bige ki sai ma ka san ƙarya ne da a ba ki hakuri ba irin wannan kin gane sannu da so yanzu daga wajen malam nake za a kawo rubutu wani irin rubutu yarinya tana kwance ba ta da lafiya ka ce rubutu sau nawa aka sha ya ilahi alamin ai magana rubutu da kake cewa wani rubutu a gaskiya saboda Allah da Allah za ka je ka nemo mata magani ka nemo mata magani wallahi ne malakilu to nawa zan rubuta da su yanzu na nemi kudin magani ba a samu ba to ba sai mu koma ga Allah ba ya rubutu yanzu zai kawo Allah da Allah in za a je a samo mata magani a je a samo mata magani rubutu sau nawa ta sha tana nan ga ta nan to nan asiri ya yi yawa ya ba su ga wannan ciwo ko mu yan daji baka ya je mu dala ya ka ya je ya ki tashi dala Allah ko Allah ya ba ki ya je kada ki san kar mana da gaba saboda Allah da annabi haka ba ki to yanzu ta ka ga ki za ki cinyewa la ilaha illallah muhammadu rasulullah ya Allah dan Allah ku saurara kar a jiyo a makota a ce mutuwa kai ko an san ba ta da lafiyar nan kwana da kwanaki yanzu kina daga murya ina da na ilaihi raji'un na ji ana kira a mutuwa assalamu alaikum ka zo an san kudin wani na gaji da zuwa kullum ka ci kullum ki zo kullum ki ce yanzu kuma ki ce ba ku zai tsayo yau ta yi kashi ka ya hakuri don Allah da ai ba san kuskure ba mu wani zancen hakuri ka rufa mun ko kulli gwangwani guda manja wannan manja kwalba dai kawai kullum ki ce dinga zuwa yau ba na so na'am yaushe suka ci bashin wannan yaron da zai mana cikin kuɗi a kwana da kwanaki man nan da kake sha malam ko ka siyo mai shi ne wurin da nake an san bashi dama nake yin miya muke sha ko yaro dan cikin kuɗi kan ya zo ya mana tsaye yaro marasa kunya goyi zai ko ya za mu yi tun da sana'a yake kuma mu muka taɓa kayansa da ba mu taɓa kayansa ba zai zo ba ko wannan kwata-kwata ba zai rashin kunya ba ne kawai saboda haka kawai ne da kuɗi na za ka yaro ya hakuri shi muka da wani zan biya a babu kullum a zai zo kullum a ce yanzu wallahi ma na gaji yanzu a kawai yau tare kaga ai tun da kake zuwa ba ka taɓa samu da kake samu to ka yi hakuri ni zan ba jibi ka dawo ba Allah ya za a baka gaskiya jibi ya yi yawa kana hakuri shehu da kawai jibi zan zo dan babu kuɗin na gaskiya rage ba gaskiya na Allah ya kar mu an gode kana hakuri na so wai irin abin nan da masu magana da wai duniya ina za ki da mu yau gaba ɗaya ni dai kam ba wani ba na ji ba ba ake tsana lalace ga mara lafiya da akwai ragowar garin da za a tuyo kuwa yau ba
sauran ɗan tuwo ne na ɗumama ba yarinya ta ci ta tafi makaranta. Lama ya mun wara da kan da zamu. A gaido. Da so na zo karɓi kuɗin arakina. Da so na zo karɓi kuɗin arakina. Saboda tun wancan satin ta kamata su wani kuɗin arakina. Amma ba su wani ba. Ni gaskiya ni da a yau. Ko kwanan a gani gaskiya an wani kuɗin arakina. Yanzu da su a ce ba ki dana a gashin nan ba? A ce ba ki dana a gashin nan ba da mu? Kwanan ba ba ka yi ba kan a gashin nan zai ki dana gashin nan a ce ba ki dana. Kada ne zan da kada wannan kira ko ni ba da tsaya da ta ana gaskiya. Ko me ne ya ce kika biyo? Ko me ne kika biyo a gidan nan? Da me za mu ci? Yau wannan gobe wannan. Banda aka ruwa shi da rigimar dashin nan, wace wai uwar da. Ko ko wani rigima. Sun yi wani da dashi da so muna kawo da kanmu. Dashi ne zai hana me zai daga. Saboda kudin ma wanda ke ba kudin makaranta na ne ba na ta abinci da wani ya rabe ta take da bisar kaza. Yaro, ka yi haƙuri. Ni za ka duba ba ita ba. Don Allah ka haƙuri kwana uku ka dawo. Ka dawo kwana uku in Allah ya yarda in sha Allah za a ba ka. Saboda da ranka da ƙara amma gaskiya kwana uku zan ta almani. Ya haƙuri ba ko. Zan karɓi kuɗin. Ka haƙuri. Ya haƙuri. Zan kula da ba kwana uku. Ka dawo na yaro ka dawo. Mun gode. Da jima ba kan uwa ba. Da jima da mai ra'ayi ke da so. Wancan na ce masa kwana biyu ya yi haƙuri har yana cewa ma biyu sai mai yawa sai ɗaya. Wannan na ba shi kwana uku. To wani ya dawo ya zami. Suka zo suka haɗu a zami. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Ko za ka je ka gani? Da mun nan kira sallah. Ko ba kwanan dubo. Assalamu alaikum. Da to idan ya yi zan ce masallaci daga can. Ko a zo kan mana Allah ko ba da sauki. A zo kan mana Allah. Salamu alaikum. Wa alaikum salam. Malam ta malam mutum ikon Allah. Ikon gaske. Na yi ni alhamdulillah. Ya ga nan kwanan da ya ga dai kwanan da ya gida. Alhamdulillah. Insha Allah. Madalla. Ba zane na zo. A'a sai ka dan shigo ko da ai ba magana shigo ya bace. Shi ne maka ga na zo ina jin kayan fahimta abin da yake nufi da ga na zo. Na san abin da kake nufi malam. Yauwa. Abin da sai haka malam Hassan. Saboda Allah yanzu ka fara muku da kai. Ka zo da kuɗi ko kuwa? Iyo. To. Wannan kuɗi dai malam Hassan yau dai. Ka zama yau. Hakurin da ni dai na baka har na rasa mani yanzu zan ce maka ne malam. Malam Bature. Na fa gaji da halinka. Ko kai ne tseren masallaci kan talauci. Ya ka tun abin da za ka yi kenan. Haba malam. Kowane lokaci na zo maganar kuɗi. Sai ka ce baka da kuɗi. Ko kai kaɗai Allah yake hana kuɗi a wannan zamanin kaga. Malam Hassan. Wallahi malam garin girman Allah ka karanta. Da dan Allah ka karanta. Ni akan kuɗi da kowa zan iya jima. Ina biya ma. Ko ka bani kuɗin nan ko kuma ka san halin da kake ciki. Wallahi ba mutum. Ni ina girmama naira kai da komai da ka sani. Saboda haka na gama mutunci da zan maka na maka. Saboda haka ka san abin da kake ciki. Malam Hassan. Dan Allah dan annabi ka ƙara hakuri akan hakuri. Kudin nan babu shekaru na nawa ɗaya na shekara kamar 10 12 a gidan nan malam Hassan. Ka san halina yau ce ta zama yau malam Hassan ba hana kudin nan ne ba. Amma dai ka san ni ba da kudin bashi ne gina gidan ba. Malam Hassan ni ma ka san ba halina bane wannan. In dai ba dai mantawa za ka yi ba. To amma yanzu ka canza. Kuma da ma sun ce idan kiɗa ya canza dole rawa ta canza. In ka ga za ka iya ka biya ni, in ba za ka iya ba ni ba abun kunya bane ban ki ba wallahi ka koma kasuwa da canza wannan da ne dole ce ta sa na canza. Yau ce ta sa na canza. Ba halina bane yanzu da gidan nan. Daga nan kofar gida za ka ga shinkafa. Yara sun yi kasa amma yanzu ko dan babu. Malam Bature ka san din da ake mutunta na mutunta ma. Wata ce da baka bani kuɗin hayan nan ba. Duk gidaje na babu gidan da aka taɓa yin irin wannan abin sai ne gida. Akwai wanda na tayar kwano na bar saka tsirara a cikin gidan. Ta su gidiya na. To da Allah ka kai mana haka. To za ta kai mana. Allah ya da wallahi. Ko in sanda ni ko wallahi ba da hanyar da zan kore ka na san hanyar da zan. Ba na sa da tsohon nan taka. Ka saurare ni abin da yake gaya ma. Kuɗi na kawai ka samu rana. Tun ranar na ƙara dawowa.
wallahi ko kuɗi na ko kuma waje inna lillahi wallahi zan sa ai tafi da kayanka malam hakan ka gari jiya sabuwar sura za mu ko dama jiya mun gama ya aiki dama jiya mun gama su biyu lama ta sama wato masu da tukun shi ne za mu shiga ya ayi wani biyu zuwa ɗallafin mun yasa ɗallafin na tattacin da wasu yanzu sai ki saurara da kyau ki ji za mu fara أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها النبي إذا طلقتم النساء فطلقوهن لعدتهن وآتوا العدة واتقوا الله ربكم لا تخرجوهن من بيوتهم ولا يخرجون إلا أن يأتين فاحشة مبينة وتلك حدود الله ومن يتعد حدود الله فقد ظلم نفسه لا يدري لعل الله يحدث بعد ذلك أمرا فإذا بلغن أجلهن فأمسكوهن بمعروف أو فارقوهن بمعروف لا يشهدوا ذوي عدل منكم ويقيموا الشهادة لله ذلكم يوعظ به من كان يؤمن بالله واليوم الآخر ومن يتق الله يجعل له مخرجا. amma kafin mu fara wannan jihar ɗan biyo miki ko ba da wani ɗan jikin ko sai mu ci gaba da wannan ɗanko to in biya ta bismillahir rahmanir rahim yusabbihu lillahi ma fis samawati wa ma fil ardi lahu mulku wa lahu al-hamd wa huwa ala kulli shay'in qadir huwa alladhi khalaqakum faminkum kafirun wa minkum mu'min والله بما تعملون بصير الذين آمنوا إن من أزواجكم وأولادكم عدوا لكم فاحذروه وإن تعفوا وتصفحوا وتغفروا فإن الله غفور رحيم إنما أموالكم وأولادكم فتنة والله عنده أجر jiya mun yi social study amma ya zama miki tambaya kafin mu ci gaba da english koke ya abubuwa a cikin aikin da muka yi na social study to shi Nigeria state nawa gare ta 36 to ina ne babban birnin Nigeria Abuja inda na fahimci abubuwan da muka yi bayan din ki rike su to yau za mu shigo english akan english za mu fara da kan ƙarin abubuwa yadda koyar kan jin in su wuri an tsaye using da su ke solving a problem ɗin kan da kunya ko ba ka ba ko ake gani haka ne ya dace to shi ne duk abin da na faɗa ki faɗa what is your name yaya sunanki my name is Hafsat how old are you how old are you? Yaya shekarunki nawa? Ok. Mun ƙara dawa farko zan biya sai ki dinga bi daidai ke na dinga da faunasar ɗin shi daidai. Kin gane? Na gane. What is your name? My name is Hafsat. Is Hafsat. How old are you? Shekarunki nawa? I am 8 years old. Which school are you? I am in Dalaga Secondary School. I am in Dalaga Secondary School. Yawancin da kin fahimci wannan sai gobe za mu masko. Saboda haka ni yanzu zan fita sai gobe a shi wannan sai ki ajiye wurin in kin abinci sai ki ɗaukuwa sai ki an gama karatun ne? To madalla, an gode.
Allah ya saka da alheri. Na gode. Ka bai da gida. تبارك الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير الذي خلق الموت. Wannan karatun da dai an yi shiga wanda aka yi Allah sa mu mura saboda haka yanzu abin da za mu ci za ka je ka nemo mana ko daji ne gwara ka shiga ka je ka samu mana ko jinkin ne mu kwaɗanta mu ci in kai ka jure yunwa ai ka ga yaro shi ba zai jure yunwa ba ko Tun da Allah ya bada. ba a hana shi abinci In Allah ya yarda za a san abin da za a yi a kai. sai a sani Karki da komai. to ni da ta da rashin lafiya ma ni ba a samu a yi abinci da wuri ba yaya kuma ba su Kun san ita da Allah ya fara da salamu. Tabara ba ta fada ba ka ba. a'a tijjani na yin ku tijjani ta yi na lafiya lafiya ka ya su baban naka lafiya ka lafiya a mara lafiya ga tanan karin an gode an gode na ji hidiman din da kai an gode Allah saka da alheri an gode Da sani ya yi sai ya daga da ya tsawon kama. Da ya cire kayan makarantar ne ko? A kayan makarantar na samu zama masa. kai na hafsat ne a hafsar kasan tun da aka ba da hutun nan kuma shi ne take ta yawon ziyarar yan uwa yau ta tafi gidan kanan babanta wani zan tafi kan ka da mutum jami Yaro za a koma? madalla an gode Lafiya. kuma sai a siyo wasu lafiya a'a ba ka gajiya kullum Allah ya maka albarka an gode na an Kai da ka tayar da tsuguna. Jason? na ba Ko abin da kuka sani a babu karba? Ba bincike? Yanzu yaro kamar wannan ya dunkule wannan damin kuɗi bayan ki karba tana gungodi haka kullum. Yaro, sanar da me kike ka samu wannan kuɗi? a ba ku kanka ji komai dama ina haike kine kuma ina turuwa ba bayan ma haike sai turuwa bayan in an tashi daga makaranta gobe tsan lokutan ina zuwa kasuwa Ikon Allah. daidai sai in abubuwa da sun zan in samu kuɗi Jason? Na'am. Kin ji yaro da dabara ko? wallahi Kin ji yaro da dabara? ai yaran yanzu ba su zama kawai Yaro Allah ba albarka. Allah ya ƙara koyar ne, Allah ya ƙara kwarin gwiwa. Sun gode. Sun gode. Allah ya maka albarka an gode Allah akbar. Nake muke ka tabbata. tabara kai aiki Ayar Allah. mun gode wa Allah to ni yanzu ya a tashi a ji aiki ga shi ne kakar amma ya kasa da shi ba a ba wata kasa ta ne ko kasa ba ya yi ciki kawai Ko duk kika. a so dan nama a samu a dan abin nan Ba ta zuwa kin ji wani nama. kai ga shi ka tana suwa ka kasafta Ana ta kai kewa ake ta kaya. Ni ke wanda ba ya yi yawa mu da muke a ni da zai kawo mana abin da za mu ci to dala. ya haɗu da kayan
ganga sa waka ganga sa waka mu je mi rawa mi yo juyi mu ji daɗi. Ganga sa waka mu je mi rawa mi yo juyi mu ji daɗi. buɗe idaninki yan mata buɗe idaninki domin zamanmu na soyayya miyo rawa miyo juyi mu ji daɗi. Mai zai hana ni kalle ka idanu suna son kallon ka domin idan na kalle ka sai na yi nishaɗi na ganka na ji daɗi. Ni ma ina so zan fara nasiha nake so zan tara maza da mata zan yi kira domin mu gyara ɗabi'unmu mu ji daɗi. Kan ilimi fanni kamar iliminmu na Qur'ani har iliminmu na zamani mu ji daɗi. Don rayuwarmu ta inganta kada rayuwarmu ta bambanta banda wariyar launin fata mu dinga kyautatawa junanmu mu ji daɗi. Ganga sa waka mu je mi rawa mi yo juyi mu ji daɗi. Farin gani fari fa na alheri mu ɗauki junanmu da alheri mu rausaya mu tashi cikin sauri mi yo rawa mi yo juyi mu ji daɗi. Ganga sa waka mu je mi rawa mi yo juyi mu ji daɗi. Don matsayinki abuna ni a yau kin gidan saurare ni an bayyana domin ki sani cikin sanki wannan zamani mu ji daɗi. Ganga sa waka mu je mi rawa mi yo juyi mu ji daɗi. Kamar yarda ni baka yarda da ni haka ni mana ke gauna ka sani a gare ka ba wani sauyi ni mai sallama mai amfani don rayuwar mu ta inganta mu ji daɗi.
tsaya a cikin murna ni a yanzu na cika burina gane ga wanda nake kauna don zuciyar mu ta san nutsuwa mu ji daɗi. Sai mu rausaya a cikin murna ni a yanzu na cika burina gani ga wanda nake kauna don zuciyar mu ta san nutsuwa mu ji daɗi. Abu naka maganin akwai ka na ma abota sayan kasar na bidiyo ko na rediyo kantin sanarwa ya tanadar muku kasar iri daban-daban kamar India, Amurka, China, Canada, uwa uba wasannin kwaikwayo dukkan akan farashi mai arha. Muna nan a gwamnatin Housing Estate daura da asibitin gashi na Dala kan titin kofar ruwa ko kuma lamba 126 sabon titin Sani mai Nagi. Haka kuma muna yi muku albishir da cewa mun sake buɗe wani katafaren kantin sayar da kasar na bidiyo da na rediyo a kunna makaranta wato Sarauniya Production ta bayyana a kunna makaranta. Zo kantinmu ka zama banci da sauran. Wani ma ya rawa bare dan nakaɗi Sarauniya sarautar Allah. ta Kano mai san ta gyara shirin al'umma. Albishirinku jama'a gora ƙwarya goma. Ina ma da ta kallon shirye-shiryen ƙungiyar Sarauniya musamman ma shirin da sakandare ɗi. To ga fa dama ta samu inda za ku kashe kwarkwatar idanunku. Ga shiri na musamman da aka tanadar muku dangane da shirin da sakandare ɗi wanda aka yi wa lakabi da sirrin da sakandare ɗi. Sirrin da sakandare ɗi ya ƙunshi ci gaban shirin da sakandare ɗi da kuma wadda aka shirya wannan ƙayataccen shiri. Haka kuma akwai hira da aka yi baka da baka da taurarin wannan wasa. Gani dai da koriji a sha kallo lafiya. Wai nagaratiya kai ai kaman aboki na zan ce ne ko kuma ni kawarsa ce haka muke kuma har yanzu a haka muke yanzu ma nan sai da na baro shi kafin na taho nan wajen na haka ni ba wani abu wanda san da taba hada ni da turo inda nake cewa a taya na ganin yarinyar nan mutum ce ko alade wannan kalmar saboda a lokacin da muke filin wasa gaskiya wasu kalmomin ba mu kanmu ba mu san za mu faɗe su ba sai dai kawai in sun zo a bakin mu za mu faɗa don mu kawata abu amma muna amfani da key point ba za mu tsallake wa abin da director ya ce ba kamar idan an ce ka zo ka ce wannan zare fari ne to za mu ce fari ne yana kyalli yana sheki dan farinsa yana wata walkiya baka dai kauce wannan farin ka canja masa ma'ana ba. cikin farin ciki ne a yata aiko ne na maganin kawo a hada da wannan a kai asibiti a bashi wannan kuma na bikin kyauta ne da sarƙoƙin da na siyo mata
ka zo ka duba ka gani idan ba su mata ba sai a sake wasu kar ka manta wannan kuma wannan faran matar mai kalangun nan ba dai ma hauka siya muke na gaya maka a kai ta yi masa magani gashi nan wannan kuma ka je dan koyi ka samu alaji ka ai ka ta alaji ka ko to gashi shi ma ka ba shi ka ce in ji ne ba za mu mayar Mai madale idan na ganki hankali ya banta mai kyan halice madina amince لا حد لا إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم حرصة أيضا نفهم سوا سنة كمارنا سنة سنة أيضا نكتة جانا كي نعم وقت تسرطة وبنجا هيدا هيدا أصدت تدعوا برا حمدتو هيدا كاي wannan makarantar ya karbe ki. Ai ruwan garin yana da kyau. Biki ga yadda kika yi kyau ba. Mutane guda biyu. Lafiya. Lafiya. Ya makaranta. A'a, ke kin da yi kwan Allah. Ya makaranta. Kalau. Yanzu da zuwa. Yau wasu ne ina baba. Baba lafiya kalau. Ya tafi kasuwa. Kai. Kun ga tijjani ko a hanya? A'a. Ina da mun aike maka. Sannan kan Allah ya masa albarka. Amu. Ina ta ana wahala. Mukan alhamdulillah. Ke dai dan Allah dan Annabi ki daure. Kai ki ga wani ki ce ga wanda ya fi kike so. Kin ji abu yake zaben tumun dare. Gaskiya wannan yaro Allah ya mishi albarka. Amin ya rabbi. Haya wata 6 shi ya biya mana. Kin gani? Gaskiya yaron nan yana da mutunci. Ba akai ya zo. Kai ya zo duk juma'a. Wallahi ya zo ya gaishe mu. Kin gani? Kada kuma a zo can ta zo ta ga wanda ya yadda ce wancan yaba ina ma ba ka fara wannan da ba mu kunya dan da yaron yana da ba ta ci duka ba a waje na wallahi ni ba abin da zan ce sai dai ce Allah ya masa albarka amin ya rabbi kuma wannan kaya dukka shi ya dinka ba mu wannan dan Allah da wanda ne shar ko ne shar da shi wato da dadi ya kashe babanki kai ke to zan ta auren sai kin dawo na ce a'a tuni mun kin amince kin yadda ba wani keke sai ki tashi ki shiga ɗaki ko ki je ki shashare sai ki dan yi wanka da faɗi ki yi mu zo mu samu abin da za mu ci ko ta yawa bani mu amma bai yarinya ce da wuri ya zama da kayan daɗi da farka nan ga Allah da Annabi to Allah ya tabbata kasan shi wannan specially bai kawo equivalent da su wannan kayayyaki ba dole sai an yabo wannan wacce ɗin tun ya kawo can 350 ya kawo can 350 can 375 amma tun da muka auna can 350 muka gani ka shiga document ka ba shi garba ai nan su cewa ka ba su shiga zama na office ba okay to ni ma ne abin da na wannan ai ne ko a wannan na ranar monday ne okay na monday ne kwarai ko to ba da mu na monday ina kuma office sai ka shigar da su kaga idan ka shigar da su ka aika ta in ka aika ta ne da office abin da aka yi approving kaga shi kenan ba wani matsala shi alhajin ba na jin yana gari alhaji baya gari dan ya gida baya to
amma ina fitar kan shi alajin ai yau zai dawo ba ma mamaki ko ya dawo haka yau zai dawo dan da waya sun ce ba mamaki ma yau zai zo na amma ni kayan nan akwai wasu wanda nake ganin cewa kamar sun yi over haka ciki a don sun wannan zaren ne an kayan nan ka bar shi zaren nan ka dafa gidan mota biyu an bada wannan zaren domin an shigar da shi ne kuwa yana jika ce ko kayan sun yi over to ko shi ne baka abin da shi ne ban zama na yi apreciation ɗinsa a ciki ba an ba da zare mota biyu ko mota biyu wato ko shi ne wanda wannan kwaran nan ya karba ni kwarai shi ne wanda kwarai ya karba wai ka san dama da aka bashi zare ya ce zai ba mu audi ka fahimci Abdullah ba Abdullah okay Abdullah a to ba ran fara su bane wannan da Abdullah ba na bangaren Abdullah bane yayi ko ba ko na zan zandir ne to babu mamaki amma ba mun kira Mahmud yana nan yana zama wai an shigar da balatin nan an kawo alaji wannan balatin kuwa wai kuma ya samu kwaran nan ya kawo masa mun ya samu shi wannan kwaran ya kawo ne ya kawo kuma da kuma oke to dama abin da muke so ke yau to ka ji ma a shi shi ya kawo ke wai ka shi da in ka hada ka tara da wannan zai baka zai daidai mu shigar da botocin saboda wannan kayan albashin da za kwarai kuwa na da kyau ya zama cewa alhamdulillah har ba ji kuma ta shirin kana ne wallahi ba haka bane ya za a yi ba mu kati 1000 ya san ka yadda Hafsat take da kawaye kuma ko sai ba mu kati 1000 da tana shi ya kare ba a je ko ina guda 2000 biya ka bana ya ko da guda 2000 a samu ku to duk wanda shi ne zai isa wannan mai printing din 2000 na bashi a kan mai printing okay to amma to ina da ma suka da guda 2000 da aka ba a to ai dinda da ana tsari to ana da ito ina kuke kawo wannan irin kawai amma abin da za a yi wannan shi wannan mai printing din na zira abin da ya dace ka je ka same shi to idan ya gama wannan dole ko guda 1000 sai a karba sai a basu idan ya gama abin da ya samu sai a basu domin ka bata amare da zan je same shi ka san dama da ganin kura ita ce afiya haka ta wasu din ba ba su amfashin jiya wasu yara ba gaskiya to amma ya kana dole ne ke ziga su ke a ba magana ziga amma aibi 1000 yanzu ga shi za ka yi wata ɗaya da ma cewa za su bai isa ba ai ba ba shi to shi ka duba maka a ƙawayensa a makaranta ƙawayensa a gida ƙawayensa da ina ne da ina ne kai ne ka ɗan ka sani kawai kake nan to kuma a zancen ne bidiyo kyamara saboda ɗaya muka samu kawai wannan Ahmed ɗin wannan ai ina ganin da suka kai ina muka ce mun za ku yi magana da wannan mai bidiyo kyamara wannan ba masala na gina sanye shi to ba sanye shi Usman Abubakar kenan Usman Abubakar kwarai da gaske shi ne zai yi gaba da kana da ma'ana ya zama kwararre a yanzu yadda za a yi gaskiya ko a ɗauko mai a hana ce ne sannan kuma ya sun ƙara da sa kuma biki ko wasta ce amarya ce jari ita da kawarta Aziza to ita ce amarya ta ita ce wannan ba na gode na ku gode sama wanda na ji daɗi yau ga kya kamfani na Tijjani mutumin kirki ne don duk wata matsala ta kamfanin nan shi yake kauda ita kafin in zo amarya ya kamata wani abu a bikin nan Tijjani mutumin kirki ne ita ma'aikata wani abu na barna a wannan ma'aikata ta Nazir a ko ina ne gidan nan alhaji da daura wannan kai da shi an fice shi to sai ka ga mun wannan ai na san wannan na fito da kuma dibi ko ai mun kwatancen gida yadda da na ɗibu manyan daraktoci na na kamfanin mutana gaba ɗaya zan haɗo su da na nan ɗin da na can gaba ɗaya to kuma da ina ne ya mata a gwamnati ne nan ba police station to nan gwamnati ko kusa da shagon sarauniya yin production a da ɗan kwana ne a barin ɗan yana ya kamata in haka to da wannan ko to a
sai kurata ko ai sai kurata ni ma na gode hello ya kawo ta kuwa dan ya da tsoro hakika yaran nan wannan yayin da ta fitar gonsa wannan ya mata manya ce amma bari tijani abin yadda zan yi da kai kana kamfani na ka je ka nemo zuciya wacce ni ban zaɓa ba zai yiwu ba ina wannan da shiga ta abuci a kuma wanki tijani wannan shine ainihin yaron gida na babban sarkin gida wannan kuma babban direba ne tun da an gaisa sai ku koma wannan zuwa da malama Hafsatu na san zaki mamaki daga al'amarin zuwa na wannan waje to gaskiya ina tafa da wasu zantuttuka a masu muhimmanci domin tun daga ranar da muka haɗu da ki da safen ke lokacin da kika je kamfani kuma a basashen ganin biki ne ya kai a wannan lokaci na karɓi invitation na gani na yi manna to amma tun daga tahowar ki har zuwa yanzu in banda na zo wajen nan a yanzu da gaskiya ina cikin wani hali na rashin jin daɗin rayuwarsa saboda gaskiya ban taɓa ganin wani abu wanda nake kauna a duniya kamar ki ba don ina kauna ki sosai don haka ma a wannan lokaci na kalle ki ina murmushi ina fara'a kuma ainihin aka yi maza duk wasu bukatu aka kautar da su sannan na zo na saurare ki har kika taho dai ina tunanin ki to dalilin zuwa na wajen ki a yanzu gaskiya kaunar da nake miki ta fi duniya da abin da yake cikin ta don da duk mai rai zai iya cire ransa ya bada shi sadaki ga ya mace wallahi da na baki abin da ake kira dukiya na mallake ta kuma tun da nake ban taɓa yin aure ba na sa neman kuɗi ne a gabana a yanzu na wuce multimiloniya saboda haka kamfaninnika ina da su a kasar waje ina da su a nan gida ina da kadara ba abin da ban mallaka na rayuwa ba ni da abin da kake faɗa Alhaji dai na roji ne amma fa ban gane me kake faɗa ba to kin san an ce zumunci a kafa yake kuma labarin zuciya a tambayi fuska na ta ko na zo har kofar gidanku na sa ai sallama da ke kin fito alhamdulillah kin bani haɗin kai kuma na gode kwarai da gaske
wallahi tun daga lokacin da muka haɗu da ke nake tunanin yadda kike kalamanki da muryarki gaskiya ni ban taɓa jin wata murya mai daɗi kamar ki ba kamar take ba wannan ne ka zo kake ba wai kin zo ta fi iska daɗi ko da a ce lokacin gumi ne wanda ko mutum yana cikin bacin rai ka gane ko ni ba ɓarayin ka bace kuma kai mace amana ne kai shashasha kawai ma irin ka dan zan alhaji ma kamar ka an ban da haka yaron ka ne fa yake so na mu yau sauran kwana biyar a daura mana aure da shi amma haka tashi ka dauko baka fuska ka ce za ka zo wurina ka zo ka yi mun mai to Afsatu wani ne ba ku dace da shi ba da kai muka dace ko ga inda kuɗi yake wannan yanayin jikin naki idan ba kin samu waje inda za ki zauna ki huta fatar jikin ki ta daga fari tana shining tana walƙiya ki ji daɗi ki kwanta a mota a caki ga direba nan ki zo gida ki ci abinci ga inibi ga gwanda ga fasa kafir ga abin ga lemo ci da ni ko mace amana ya kamata wanki ni babbe ni ta abin da kika faɗa ba zan ga ba ma irin ku ne mutanen nan masu cin amana dan ina ga cewa ko danka ne ma za ka iya cin amana shi batun da ka ci yaron ka malama Hafsat mutum ne yana ganin girman ka yana ganin mutuncin ka ina ban ka sai da kafa sani amma yanzu har ka iya ka taso ka zo ba zan iya kyale Tijjani a aure ki ba to sai ka inda za ka yi kaunar ki abin da za ki gaya min ni ba zan damu ba ni ba na son ka ba na kaunar ka ba na ina kaunar ki ina son me son ki ko ba ka ji abin da nake gaya maka ba ba na son ka ba na kaunar ka ba na kaunar abin da ya kama da ka har ne da ka biyo ma ba na kaunar ganin ta ni kuma ka ɓace min da gani da kanan wurin yanzu idan ka ji kuma wallahi jikinka ne zai tsaya akwai wannan abubuwan da kike ji a cikin so ne zan me zan yi da kai da kai da babu ma kai gara ma babu ana lillahi da ba ana lillahi ne yake faruwa haka ba ne yake faruwa haka yanzu ina ta nema ko shiga cikin gida ina ku shiga sani muka hari ko amma dukan so za a yi mun ma ai da sauki alhaji da ke faruwa lau lafiya kalau lafiya lau ya jama'a alhamdulillah me ke faruwa hajiya ba wani abu bane a zuwa na yi da niyyar alheri wannan ya taku na ganta ina kaunarta kuma ni fi sabilillahi wallahi aure nake da niyyar yi alhaji wannan abu zai yiwu ba da karaban gwaranta nake fa ya ma za a yi wannan hajiya mutanen gari ai sai su zage hajiya kiwa Allah kiwa annabi wallahi in ba zai yiwu ba aure ta ba mutuwa zai yi za a yi a gari ana yawo da mu ana zagin mu na kama da karaban gwaranta nake na gaya maka hajiya ba zai yiwu ba hajiya do Allah ka wannan hajiya ka wannan karba hajiya na karba do Allah karba alhaji ya zai yi da wannan kuɗi duk nawa ne duk naki ne duk nawa ne alhaji ki ci goro kuma wannan abu to mun taɓa ne fa zan kuma sake aiko da wasu kuɗin ni dai ke ce ga tana a gidana na kama kafa da ke to Allah do annabi yaya babban yaya ni wannan kuɗin na ne alhaji in Allah ya yarda ni ne kaɗai kwarai kuwa inda arziki yake ai ba a kira tsaya ba to don Allah ga sunan dai a san dai irin abubuwan da za a yi mu to ina da tambaya to ina zaton cewa ke ce uwarta ko ni kanwa ubanta ce uwan mu ɗaya uban mu ɗaya da uban ki ce na ce yayan ma a daidai na faɗi yayan a daidai wa kike ganin zai kawo matsala matar babanta ce to in dan ta ni karka ji komai to ba damuwa komai yayi to karka ji komai to ga wannan a toshe mata baki da wannan in an je a bata to madalla kuma zan in an jima zan kuma aiko da wasu to madalla kenan har sai an samu nasara don Allah ya yarda nasarar min Allah wa fatahun qarbo bashirul mu'minin to hajiya to Allah shiga to inda na ga daga unguwa ne da gida an gode to ba dan ni kan wa uba bace ai da na yi ba komai hajiya ai ma a mota muke wallahi to an gode Allah ya saka da alheri to shiga lafiya kar ka ji komai alhaji ba komai Allah da komai zai daidai to shikenan kar ka ji komai shiga lafiya yau shiga lafiya yarinyan nan in Allah ya yarda sai ta zama matata in dai kuɗi na amfani. Love is life, but sometimes it's dangerous. If love is love, wallahi tallahi, there is no. Wallahi, love without money is like tea without sugar. Yaro ya zo ba ko titi. Ba zai yi ba wallahi. Love is the addition of life, subtraction of money, multiplication of enemy. Kuma na fara daga yanzu sai na ga bayan makiyin nan nawa.
Salamu alaikum. Salamu alaikum. Salamu adala. Da so ki dubi yarinya ta mara mutunci inda ta sa ba Allah na a gaba ta dinga zagin ta. Ba kunya ba tsoron Allah a gaban ido na ko kunya ido na ba ta ci ba. Ta fi kama gidan ta gwamnu gari yaji na gidan ta hajjajin mai. Mara kunya tsararriya tabbatacciya. Ban san na magana ba ce komai ba. To nuna zan ce kin zo kin har yarinya da faɗa. Ai ni komai da ina gurin sai na ci kaniyarsa. Haka kawai yarinyar yaron nasa sai ma ta kwana uku a ɗaura aure kuma haka kawai sai zo ce ita yake so an taɓa rashin mutunci haka. Ai na ce kika taɓa ganin rashin mutunci haka. Haba. Ina na son irin wannan rashin mutunci an yi ta min daidai wallahi wallahi ta min daidai tare da sai mai haka Da ta mai mutunci. tare Da so na'am yanzu daga gurin malam nake. Ya ce auren nan ba sa'a. wannan aure Na Tijjani da Hafsatu. ta nuna rashin sa'a Yanzu dai addu'ar da muke yi Allah ya kawo mana canji mafi alheri to yanzu ga addu'ar nan Allah ya kawo ta. to ni na ga kuɗi kawai sai surutu kike kai barka daga ita Wajen man da kuke zagi ne ciwa shi alhajin ke da Allah wallahi da gaske ko da ganga ana kyauta kuɗi da ganga. to ai ni na ga kuɗin ne dukan yana wa A'a da nawa da naki ne. har da ke ma Hadda ni mana mai kai zanna wannan yunkuri na hana ta daga numfashi. a ba gaskiya kan lallai a tsika ta daga numfashi To ai ya ta. wuya yau da muke neman gidan hutawa To Allah ya bayar. alhamdulillah Da naki. to ne gaskiya saboda Allah da annabi sun ga fatijani tun suna yara suka taso da soyayyar nan nasu kuma da rana aka ce ma raba su Ni zan yi maganin abu. Sai dai ki sha kulmi. ko da ita ni matar uba ce amma ai ni na rike su tana karama To kin gani ba. na bacci Ki ga san min yayana. a tana Ni kuma ku banda da Tijjani. to ai shi kenan Ba abin da zai faru. to ai ba Allah ya yarda ba abin da zai faru. to shi kenan Rabi ya ga samu ya ga rashin. babu ai ko a gidan hutu yake so to ai gamawa da yayanki ba wani aiki ba ne ba saura kwana uku ba ko kwana biyar ne Kwana biyar. kwana biyar ne a'a kwana uku ne za a kama ta ɗaurin aure saura kwana biyu Haka yake. saboda haka shi yayanki kamar na gama da shi na gama kamar ya yadda ya gama To ni kuma ki banda da Tijjani. to Ni kuma zan yi maganin. to Allah ya Wani da taimake mu Allah ya taimake mu. Allah ya ba mu sa'a amma za ki koma gurin malamin ne ko A'a. Yau da mamana. to Yau ka zauna ne haka tun da dai mun ga Allah ya fara daidaita mana al'amarin nan ai ba ma zauna to ai ba. shi kenan Gidan malami ba ai yanzu na auri kafa. to Sai na ga ta zauna daren. to tun da dama uban gidan ya ce yana so ba shi kenan ba Allah ya yanke mana wahala Na yanke mana da wahala. shi ma a nan yake samu to kin gani kuma gashi babban naman an ce duka namu ne To ki wanda yadda muka yi ba shi ba ba barin shi za a yi ba har ya ba za a bar shi. a to gara ki Ba za a bar shi ba gidan malam kuma komawa zan yi. to gara ki dawo Saboda kan mu kai ka ta dawo. yau ma ta dawo mai ina ruwan mu ba dai mun kai ba mun kafa mai wahala Mun yi fa. to kallon fina-finan waje da na cikin gida ga dama ta samu kantin Alhaji Hassan Adamu and Sons ya tanadar muku da mashahuran fina-finan India na zamani da shirin da ga na Chinese irin wanda kuke so jiya da yau da na CID da America iri-iri na gani na fada da yakin soja kala-kala bangaren fina-finan Hausa kuwa abin sai wanda ya gani bamu da na biyu domin muna da fina-finan Hausa da wasan kokowa tuska-tuska kama daga na ban dariya da mai ɗebe kewa kamar su idan gari da goyon kaka da na soyayya kamar su badakala da kowa da ranarsa da na tashin hankali kamar su bakan da mai rikicin duniya da sauransu bangaren kaɗe-kaɗe da roro na Hausa da Laraba da na Turai mu ne gaba muna da kasa-kasan waƙoƙin kowane mawaƙin Hausa da na Laraba da na Turai na rikoda da bidiyo da sauran mawaƙa mata da maza na cikin gida da waje Alhaji Hassan Adamu Ansan da ke bayan bata namba 21E titin Bello Kano ko kusa da babban manajan tsare-tsare Alhaji Hassan Adamu don ƙarin bayani ko a tuntube mu ta lambar tarho 0646497377 Kano sai kun zo.
salamu alaikum salamu alaikum amin alaikum salam salamu alaikum alaikum salam sannu da zuwa sannu da gajiya gajiya da sauki ina nan kalau lafiya lau to madalla a mutan gida lafiya kalau duk kuna lafiya lafiya kalau wallahi to madalla ni da na ganki ma har na ji daɗi wallahi Allah labarai abin da ke tafa da ni to zuwa muka yi neman alfarma to Allah ka ba mu alhaira a daga ne bikin a daga to a daga biki kamar yaya kin san al'amarin garin nan babu muna son mu har hada abin da za mu yi mu bayar abin da dai ba za a boye muku bane hajiya bikin nan da muke so a daga mana saboda kayayyakin gadon nan ba hada shi ba a yi ba shine ubanta ya aiko ya ce a zo a faɗa mu koki wannan arziki a daga wannan biki sati mai zuwa haka ne to amma yanzu da kamar mu muka yi muku haka sai ka gare yana ɓaci a ga kamar menene amma yanzu don Allah dan annabi ga shi ni na raba gora yan uwa sun raba gora an rarraba Katsina ne Daura ne in Sokoto amma a ce a daga kuma to yanzu ya zan yi da mutanen nan to ai kin san matsalolin garin nan yadda suke kuɗi ne babu yanzu abin da ya rage za a baya mai kafinta wanda zai haɗa wannan gado 5,000 to a kama da mai gado na sai biyo bayana inda ke ta zo ina ruwanmu da gado to ai ba zai yiwu ba kaka ne za a ci an daga biki wace irin magana ci an daga biki shi ma ta faɗa an san abin da ba daga hanya ta ba ne in ba daga nan gida amma ba kai za su yi mai hawa kin ga bana saurara tafiya ake a hankali kar an kai gari gidan nisa haba kaka duk mun raba katuna ka tsire ne su dutsen ma duk mun karkar katuna kaka har na kawo maroka tsawaye na duk na kai musu yanzu kuma su zo su sai mana dan asharin lake ka kaiwa tun da ba daga hanyar mu bane abin sauki ne haba kaka ni ina son abu a hankali ta zo ta nuna mana gashi yanzu abu da gurum ya kullo sai a da gurum ya kullo daga sama ya zo an daga biki tun da ba daga hanyar mu bane ta hanyar su ce wani abu mai sauki ne tun da abin da suka kawo ko ka ba abin nan nasu bai haɗu ba da tun shekara nawa ake neman nan ne dan abu sati ɗaya Allah ya sa muna da lumfashi inda rabon magani ne a yi amma ba na son kar a je a ɗauke ki a bakin duniya a ce ba ina da ke na watsa da haka aka ɗauka min gagara aka ce ne ce kuma sai ma kina neman ki jamu ina dalili idan Allah ya kai mu satin a yi amma mu kan ba an mana kamar wulakan kaka wani ai ya zama wulakanci ga shi nan duk sun samu rarraba wannan ma ai wulakanci ne da karanta to ni dai ayi hakuri na zo nema ba da hakuri ni dai hakuri na zo nema Allah ya ba da hakuri ai mana hakuri ai hakuri ya zama dole ya za a yi Allah dan da rufin asiri ba daga hanya ta abun bane to mu dai ayi hakuri to shi yasa nake so in gaya maka tuntuni amma nake tsoron zuciyarka saboda haka kaga tun da mutanen nan sun aiko sun ce a daga bikin nan su sun ce ma da so samu ne sun fi so a kai shi ma wata 6 amma da su abin ya bani mamaki mu ba za mu zama ƙananan mutane ba me yake nufi ne me suke nufi ne da gidan wasu tijjani dinnan don ma baka ji abin da kawai shi take faɗa ba ne komi in ya samu a gindinmu yake karewa komi in ya samu a gindinmu yake karewa ni ba na samu abin da yake ba mu ta naira 50 din ne wata ya ban sani ba da su ai girma bai ce haka ba mu fa harkar mu ba dan kuɗi muke yi ba da su da naira 50 ɗinsa da ba 50 ɗinsa abu ne muke so mu haɗa aure ba magana ta kuɗi ba wannan harkar ku ce ta mata ni karki kuma kawo min irin wannan zancen Zauna da labari.
kaga dil ko dala rara me ya faru tsakanin ku yi min bayani a hankali. Wai yaron nan da na da mu da hanya na ce me yasa aka daga bikin nan shi ke nan ya kama ni ina zazzagi na ban ga inda ya tara mun mutane a kai ba. Da kira kwace na hannun. Sannan ki saurara. Wai daga kawai kin ce me yasa aka daga. Shi ke nan ba abin da na yi abin da na yi masa yaya. Ka ce masa ko ba abin da na yi masa birki na zazzagi hanya na da tauna da shi. Ina tsoron al'amarin nan. Daga me yasa aka daga biki? Sai cin mutunci ina mala ai baka san abin da ya ba mutane a ga ka ta abin da kawo uwar take faɗi a nan gidan har fa ta kai tun daga ranar da ya fara neman yarinyar nan al'amuran suka rikice sai baya suke yi sai baya suke yi ina nufin mai kashin ya ce yarinya a to ina da sani da ba tuntun yake yawo yake faɗa yake cewa tun da ya fara neman yarinyar da yake lalacewa yake karewa komai nasa baya ganin yana gaba sai dai baya yake yi kowane lokaci ko ina ya bi ko ina teredawa yana yeredawa amma can ya ce ba son ta yake ba tallan da aka kawo masa ina asiri aka yi masa dakata daga nan ma isa yanzu shi yaron nan in ban da ba shi da kunya mara mutunci ai ba ni na ce na kai yarinyar na ce ya aure ta ba akwai wanda ya hanya auren malam Sadiq idan zai tuna ya san malam Sadiq ne ya zo ya same ni akan magana auren shi ya hanya auren to ba ruwan ku ni na san abin da zan yi akai yanzu zan je in samu malam Sadiq din a'a ya kakaje dama ya ce zai je wajen malam Sadiq ya ci masa mutunci dama koyi masa yi me ya koyi mai ai dai mu garin nan ba mu taba abun kunya ba sata ba mai ta to dama dai ni dai aka yi fada ba sata ba mai ta yanzu ke kin san muna da mai ta a gidan nan ko an taba kama mu da kayan sata duk talaucin mu a gidan nan ba mu taba zuwa an yi sata ba wani namu bai taba zuwa ba kuma in Allah da hakan ba za ta faru ba malam to bari in gaya maka ka san dai ni dai ba ni na haifi ɗan nan ba amma na ji na gani saboda haka ma tun wuri an fata wannan zancen auren ta da kowa ne ai zai ce an rufa mai ne aka rufa mai fata muke komai ta to an fata auren an fata ni ba da ni ba za ta wannan tsari kawai ba ma bincike kawai an fata yau me zan ji ka ce wani irin magana haka ni ba zan iya saurara ba kawai an fata ai da kai ki saurare ni ki me yake ne amma irin wannan sauran yanke hukunci ba naki bane a bari a yi bincike ko wani ɗan duniya ina son bincike ku bani ku saurare da hankali ni zan je in bincika Albikirin ku jama'a sabuwar mujallar taurariya na farin cikin sai da muku gaskiyar abubuwan da suke gudana na harkokin shirin fina-finan Hausa a yau tare da bayyana yadda al'amuran taurarin wasanni suke gudana har yau yana da filaye na bayyana shawarwari da ra'ayoyi don haka nemi taka a guraren masu sayar da kasar na bidiyo da ke kusa da kai da masu neman da yawa sai su tuntuɓi kantin Alhaji Hassan Adamu da ke kusa da Bata a Kano ko kantin Ismaila Bawa Jangarzo da ke bayan Bata a Kano. Hajiya, barka da yamma. Ina lafiya? Lafiya lau. Da godiya. Ya wannan sanyi da ake ciki. Sanyi da godiya. Madalla, ai na ga ranar ta dan bude ma. Wallahi. To, da ni Allah ya dawo da ni akan maganar da muka yi. To Alhaji. Na kammala komai da komai. To Hajiya. Matsala dai guda biyu. Matsala Hajiya? Matsala. Kamar ta ne? Kamar dai sha'anin dai abubuwan da yake zuwa yake yi. Ki wa kenan? Ki yara. To, Tijjani kenan. Tijjani. To, ya rabu da shi. Duk abin da zai yi a bayana yake. A waje na ya saci kuɗin da yake waɗannan abubuwan. Kuma ni zan nan kaso 100 akan abin da yake yi. Me zai gaya min akan kuɗi? A waje na ya saci kuɗin da yake waɗannan hidimomi. Ai komai shan daɗin inuwar gemu bai yi makogwaro ba. Haka yake. Bayan wannan kuma sai yara biyu. To, ita kuma matsalar ta kuɗi. In dai za a bata ta karɓa, ai shi kenan. An gama Hajiya, ba damuwa.
ka san Tijjani yana ba ta kuɗi saboda haka sai a san yadda za a yi ita ma sama barin ba da dan wani hasafi a kai mata to alhaji ai da man illar a ce mutum baya karba hasafi kwarai da gaske shi hasafi sunan shi hasafi kuma daɗi da shi to waye baya san nasu kuma kiyama zaka so ka samu aljanna to haka ne ba shi yasa ake ta kowa da babban abin nan dan ba to ke ga uku to alhaji wallahi ban je ma wannan ni kadai to ai dan ban je banki ma da wuri bane shashashan yaro na aika shi to an gode Allah ya saka da alheri to ga wannan kuma a bawa ita ainihin yaya rabi a kai mata to madalla ina gaishe ta to madalla bayan wannan kuma ne muke alƙawarin kujeran maka bana da ke za a tashi kujeran maka in Allah ya yarda sai kin da rawa baitul muqaddas Allah na gode maka sai kin yi safa kin yi marwa Allah na gode ma kin hau dutse kin jefi shedan Allah ya tabbatar da wannan abu ina da raina sai na mawaki ta mana yara yake cewa wai menene Allah bai sa ya ga manzon Allah ba Allah sa ya je Madina ya tauna da binansa ai alhaji na ji daɗin wannan al'amari in Allah da inda ina da raina wannan aure sai an yi shi da kai da Hafsatu in Allah da me ake da Tijjani to hajiya zan ta to alhaji alabama alheri amin ya rabbi alabama alheri amin ya rabbi wallahi an gode to an dai gode na ni na gode wallahi wallahi da yan kuma an je aka san mun da ita to madalla na barki lafiya to ake da Tijjani matsiyaci da zan kai yarinya gidan matalauta da gidan mai arziki da za mu ci daɗi ina da wani cikakken buri a kan kamfanin to da ce West Africa gaba ɗaya ba wani kamfani da ya yi wannan sakatan idan harkokin nan namu gaba ɗaya ba a samu da hanyar to ne ne sarar an fito za ta kubra mun ga matsalar wutan nan ma yasa samu fitowa da ai abin yana bata mai dangane ma da maganar nan ta karin albashi kwarai ba hakika ni kaina kamar da nazari ke ta kullum ke magana akan cewa yau alhaji bayani kusan harka ta yau domin ni kaina so nake a ce wannan masaka ta mu duk West Africa babu irin ta domin kuma ku ne da daddun mutanen ci gaban mu ci gaban ku to sai mun da da ku ba taba samu an canza wani a cikin waɗannan ma'aikata ba kuma alhamdulillah babu wani wanda za a samu domin laifi abin zargi domin alhaji har yabo na yake lokacin da amaryata ta zo na ji alhaji yana yabo na har daɗi ne shi don haka da Allah mu kasance masu kyakkyawan nufi da buri nagari domin ci gaban wannan masana'anta ta domin ci gaban wannan masana'anta ta shi ne ci gaban mu babu wani abu da kake da shi abin tinkaho a duniya da kuma wani abin ka na wani dai a rayuwa wanda ya haura sana'a kuma yau kai ne gobe ba kai bane da haka zamowa nagari tunda mun samu yabo a cikin kasuwa tabbas babu na biyun mu a wajen yin atamfa mai inganci zare ne mun zama fice kodar babu a cikin wannan al'amari kuma karin bayani karin bayani da so da yi muku kamar inda kuka sani sai ɗan talle kai ne babba a kamfanin nan ko ba haka ba ka san inda ayyukan nan suke gudana ba su yi musu ba saboda abin da ke dan bata mana rai a kowace ɗin sun ka tafiya suke daɗaya ba su dawo ba aka yi har alaji ya zo kai ka gani da yawa kuma yau ya zama da yawa ana ainihin kagari zai kuma ba mai tafiya saboda haka ka sa idan lokaci na da dawo a gani kuma kuka duba da tsarin albashin da haka kaga an fara mutu ya ne aka yi da barkar da sun fito da ne za su je break ne ina zuwa tukunna Tijjani me kake yi kamar za ka haɗiye ni me kake yi kamar za ka haɗiye ni kake sannu da zuwa na amsa za kuma cewa bayan annan sun yi na amsa Tijjani ya kamata ka fita tare ka ba. Don't take me like a buffet or mental appendix. You have to be very careful. Take it everything easy. Kana fashi shigi a cikin al'amuranka. Kalle ni da kyau. Na yi karatu a Germany, na je London, na je America. Ba inda ban ji inda ake shigantaka a duniya. I know. Ka gane ko? Kana ne meye naka na tara mun ma'aikata a kofar factory.
wallahi ka kiyaye ni. Zanga-zanga za a yi mun? A alaji. Break ne za a je alaji. Break ɗin shi ne aka tsaya ana mitin kus. A ba wani abu ne bayani muke akan su je idan sun je ya dace a ce su dinga dawa da wuri kada ka zo ka dinga yin magana kana ganin laifin mu ne sa muka yana tsaya nake musu wannan bayani. Musamman. Kuma ke runa jir. Kai barin gaya maka idan baka san abin da kake ba ni na sani. I am the greatest ɗinka ko ka sani ba da abubuwan da kake yi a ma'aikatar nan na sani. Baka san an yanka ta tashi ba. Alhaji me faru? Ina fadin da Mr. Abdullahi ya aiko ba 100,000 a ciki. Ina suke rubutu ya nuna an karɓi wannan kuɗi an shigo da su amma ba 100,000. Ina ka kai su? Alhaji a duba tela ai na shigar da wannan kuɗi. Ka ji tsoron kiran sallah nan da ake yi dan girman musulunci. Wannan haka yake. Ka ji tsoron gashi dai a gaban ka yanzu ana kira a tafi sallah ka san ko sallah zan lahira ne. Amma na shigar da su Alhaji. Na je a duba tela amma duk ga in. Tela ba za ta yi kayya ba ka je ka yi rubutun iska. Na je banki ba a shigar da kuɗi ba. Kana so ka tazarta ni ka zo da samun kamfani na ba zai yiwu ba. Impossible! You are the bacteria from the factory. Wallahi zan yi maganin ka. Ban mu kullum ma'aikata ta. Ban mu kullina! Ban mu kullina. Na kore ka daga wannan ma'aikata daga yau zan kulle ofis ɗinka. Alhaji kai hakuri. Ban san abin da ya faru ba Alhaji. Wallahi sai kayi waje. Sai kayi waje sai na fitar da diddigar kaya daga cikin kamfani na. Alhaji kai hakuri Alhaji ban san abin da ya faru ba. Ina san abin. Zalimi maduci. Allah so za a talata mun kamfani. Kuɗi dukiya nawa ne a tsar. To amma Alhaji irin wannan kafin a yanke hukunci irin wannan Alhaji ana bincike. Saboda mutane ka ga za su iya duba shekaru kuna tare da Alhaji Tijjani ba ta samun wani abu ya faru a kamfanin naka ba ko kana ƙasa ko baka ƙasa duk responsibilities din kamfanin ka a hannunsa suke. Ba karai ba ku san abin da yake muku ba. Kun san abin da yasa na kore shi? Tun na yi bincike na ga ba a biyan ku albashi daidai. Kowa ya san an yi ƙari. Kuma ba zan zama matsayyaci ba, ba zan zama mai zaluntar na kasa da ni ba. Me aka faɗa a hukunci idan ma'aikaci ya aiki kafin gumin jikinsa ya bushe, ka biya shi hakinsa. 8,000 na rubuta wa kowanne ma'aikaci, ƙaramin ma'aikaci, mafi ƙarancin albashi. Nawa yake biyan ku? Yanzu wannan za ku riƙe shi abin ƙauna? Ba so ya dawo ya ci gaba? Ba zai ya dawo. To abin da ya sa ka tashi na kawo buhun shinkafa tirela 2 don a raba ma'aikata na. Nan shakin ba a ba su ba amma abin da ya kama na ilura an ba su waɗanda suke fatakot an ba su waɗanda suke sharaɗa an ba su kuna nan ne ban maja ba a ba ku ba. Ba a ba ku an ba ku madara. An ba ku shinkafa duk ba kananan ganye to saboda haka me ya kamata a yi masa saboda rufe kwashe masa albarka gaba daya dukkan da ya mallaka Allah ya tarwata ta saboda haka na sallama kowa daga yau gaskiya ita ce aqida ta gari honesty the best of the policy saboda haka a kama hanya a tafi break a dawo a ci gaba da aiki. Nadir, let this time. Na yi hannun goma da kai, ka je ka mai wannan kujerar, ka zama mai gaskiya da riƙon amana, kada kai zalunci. Amma a rajin da ci magana. Idan kana so ka yi aiki a kamfani na abinda na ce kai kai, ba ruwana da zancen kana da wata magana. Na sanin kowa idan lokacin aiki ya dawo a ci gaba.
har yanzu sai ya fito da shi mu tafi wannan muna da kes a kansa kin ji ko me ka musu me kin ga mu ya ka ji dan Allah ne me je ka ji a gaba a'a kin ga wannan turan aka ce mu tafi da shi kin ga muna da kes akwai kes a kansa ni ban san abin ji ko me ka ji a can ai a'a to dan Allah dan annabi kai haƙuri kin ga kin ga ki bari wannan tun da wannan jikan ki ne ko ki bari in muka je kes zai fi a kansa mu daga can yar aka turo mu kin gani wannan kuma aikin mu ne ya ki zai ba kin ga ki zana mu aikin ba Tijani ne kai musu ne kaka ni ban san abin da ne musu ina zaune ina cikin aiki ina kwance sai na ga sajan buga dawa ya biyo ni ya fito da ni takalmi ma bai bari na dauka ba shi na ga rashawa yace ya rike alhaji ne mai nema sata kaka ban san abin da ne ba a sata kai dan annabi ka saurara mun ka ban sai in ka sausa ta zuciya ka imani shi ga alhaji mota da talauka trailer guda kade buzare a fakiri ka manta gari da ka sata mun ka manta wallahi ko ɗaya muka fito ba zan yafe ba wannan abun mutum yana bai ne yake nema na da shi yan waje da shi mu je ya faɗa ga waje ku sai kalmina ku sai dauka kalmina ku sai dauka saurara mun mana saboda Allah ni tun da nake da wannan da uwarsa da uwarsa ban taba jin an dauki ko allura ba allura bai taba dauka bana yayi a kamfani na bana yayi a kamfani na shin ne yake kuma in yayi ma kai hakuri kina nufin sharri ne masa kenan ba ta kai sayar ba dan Allah dan annabi dan girman zaki da kabar nan namu to dan Allah dan annabi yaran nan da uwarsa da ubansa da ni yaran gidan bai yana da da mu yanzu in ka tafi da shi ta kanta akan me zaka ce yayi to mutum da ya sata hukuma za ta rama ni ba ruwa ni aiki ba zan kyale ba wannan sai na ga bayansa ba dai yayi sata ba za a daure barawa gindi ko za a daure masa gindi ko ai kai hakuri da Allah ai mutum magana ai mutum ko sai mun sa tabne shi wanda ya saci sarbin Allah to mu ne sai a yi mun kuma ne ba kan wani mun ga kawai haja mu je hajiya ka ta a tafi ban san abin da ne ba da ita ma za a hada gaba ɗaya a tafi da zai gashi tun da ita ma za a hada a tafi ya ka dan Hafatu sai wulakanci ai sai ta yi wulakancin labin to a ga wata ba ga a zauna ji labari hausa ananta yarinya mai kama da larabawa arziki na kiranta yana zora ce labari kuma ne labari abinda zan gaya miki ina dan ya gurin masaka da kika dace kika ce sai shi ya za a mana son gidan ba na gani a zana su dukan su ya sata janin naki da ke faman so alhaji ya wasata da ankwa aka daura a hannunsa ake jan sa a titi alhaji ya wasata kuɗi subhanallah dala ashe kayan sata muke ta ci a gidan nan subhanallah Allah ne rufa mana asiri da kaɗan ya rage gidan nan a zuwa yi bincike ya ce duk kuɗin da yake ɗaukowa hausa yake kawo ya ki hori don girman na rantse da Allah da Allah illallah yaro Allah ya rufa mana asiri ya rufa mana asiri yaro zai goba mana kashin kaji kin gidan tsiyarcin yaro da Allah ne sallallahu alaihi wa sallama wannan akwai fitsararren yaro fitsararre ko dai fitsararre ake so ta ba ta mana asiri cewa ba ana cewa ta yi gaba tana yamma ba wani shari munafuka ana magana har wani ta take yana wani wajen wallahi sharri aka yi masa ba zai mai sharri a'a ni kan wa ubanta ni zan mata sharri sai ana raba ki da kiran sallah kina kuya ta haihu ga gidan daɗi na kiran ki kina laƙewa ɗan matsiyatan nan wata tsiyar zai baki mu da Allah ya rufa mana asiri biki ga mun fara murjewa ba fara talakawa to yanzu saboda Allah da Annabi Hafsatu kin ga ma yawan gidan haya kadai ya ishe su gashi Allah ya kawo mu inda za mu huta mu iyayenki ke ma karan kanki ki huta ki ciki ɗan mana ba shi ne babban arziki ba ya zai ɗauki kanshi ya kai gidan wahala
kuma ga shi alhaji na ya mana alkawari zai kai ni maka zai kai ubanki maka ke kanki kullum juma'a sun za ku rinka yin sallan juma'a wannan ma ba babban arziki ba ne Fausi ya hakuri mu nan da kika gani daɗi muke gane miki ba wahala ba ko ba haka ba ne Hafsatu na haba Hafsatu ki yi hakuri wannan abu daɗin duka sai mu da ke duk za mu ji daɗi ko kin goma ce mu zauna gidan haya muna kai ka ana ta kwashe mu koma nan ka mu diya kwakwatsi kina ganin fa'in da muka shiga kina ganin garin na abin da yake ciki ne haba dan Hafsatu na yaya kin hakura kin gani yanzu da Allah na abu an kin faranta min rai kin ba ni girma na a matsayin ni kanwan mahaifinki ne me zai sa ki dinga irin wannan saboda Allah da Annabi kin haƙura ko sarki ta sarkin zarafi ya ce ma wani zaman da ya rike kalangun nan har maka za a kai shi ya yaran samu cikin kyan salwanza ke yi daga yar maza ko biyu ana yanar lallaman ana raba su da kyalla tana wata ta haihu Salamu alaikum. Ni ba kwa gidan nan ne ku salamu. Na ba ta da sallama da sallama kuma kira zauna a tsakar gida amma ko Allah ne ya ce ne dukan sata. Wayyo Allah. Ina gajiya. Gajiya sai ne man sarki. Kuna nan kalau? An ce kenan. Wani Hafsat da gaske ma wai labarin da nake ji da gaske ne kuwa zaki aro wannan Alhaji Bashir din? Aziza ni kam na ma rasa ta cewa barawa hannun mata. Duk abin duniya tare ya shirin kin ganna a cikin gidan nan. Abu da ta inda ta shiga ba ta nan take fitowa. Ita da kan gaske ne. Gaske ne. Ni ai na haga wasa ne, ashe gaske ne. Ina nake da shi. Kin ga da hawa kamar buhun gari. Ke wannan kiba ta wata cuta ce, wallahi shigowar sanyi. Ni ji na ma an ce ba su ne kumbura shi. Ba mamaki. Ita ga kafarsa. Kafarsa sai kamar tsinken tsire. Ciki ko kamar farken goge duk ko kamar ana koya kwado ta ani da abin da zaki ce ma ni ba laifin ki ni kuma kai na ba da laifi ballan tana markan da ba daga nan na dauka aljannan da rani dana yi da mun ga miki yawa harka alwajudu shikenan gidan nan gaba ɗayan ga miki suka barki ce na rasa kanin su na rasa kafafun su saboda Allah mu ni shi ba zaki tsoro haka kurin ga yaro san tale ne tijani kyakkyawa kan kowa kin wanda ya rasa shi ko idanu kamar an taka kwado a titi gidan kin gani a cikin gidan nan ba inda zan juya ji daɗi in ba wurin babu to shi ma yanzu da dala da wannan mata uba kin san mata uba dama kuma aka da jaki sai wata kana a dole ne ba zan ga miki sun da barbaye baba sun hana ni ka taɓa a cikin gidan nan kin gani yanzu ko da shi kika gani kamar an tsamo magi a ruwa gaskiya Hafsat ina ji miki takaicin zama da wannan birin dan ni wallahi tallahi ba na daukan sa mutum ina kan kai wannan ni ma da wannan kin ji Ina abin duniya biya ishe ne wani. Kamar magi ta sha koko. To, ina abin da zan ce fa duk abin da zaki gaya wannan mutum yake gaya masa zagi ba wanda ban masa shi ba. Zagi dai na duniya kullum ya zo wuri nan gaya miki zagi ta uwa ta wala ga darka. Ga ta bayyana masa abin da kike cikin wai sai ta nuna ai cikin so ne, To a haka zaki je a haka a yanda kake a yankwana. Wani yanzu labarin wata aka labarai yana da arziki ba gidan mu za a kai shi a rika biyan kuɗi ana zuwa kallon sa kamar gogon bari. Yau ma da kwashe kayan shi nan da ka zara ma'aikin nan. Ni wallahi dama burin ne ina jin aka so dai a yi. Mutum ka ce ba zuciya kamar ban daki? Ba abin da ba mu mutumin nan ba ni kan abin duniya ya biya shi kai da kika san kashe kai na haka nake ji. Yanzu Hafsat da kina ganin haka zaki bar su jani ki a ruwan na gongon bari saboda Allah ya hanya da ragowar wuta jiki shi ya kunani. To ne yanzu man tafi amma gaskiya idan an zo neman ango ina ba ki shawara kar ki sake ma ki nuna shi. Kin ga irin su fati suke yan makaɗa ba da zan shirya surutu. Kamar wanda ta jika gargara Halima ba ta cika surutu ba amma kin ga Allah na ga miki fati ke rasa da kin san surutu ne da kini ba ruwa na yi gaba. Kana ma hanyar miji ba na shiga tare ba. Allah ba na sa a gaba ba ta hada yawo ne ba na zuwa kasuwa bane ko zuwa wajen biki. Na tafi ni dai.
to wallahi ina ji miki wannan abu da kike tana da ke za a hada ki da wani mummunan abu dan abu za a ce masa ba san menene ba mata dai a ce abu kawai ana nan muni kai ya san da bikin ne dan Allah dan annabi ni ki daina kona mana wai yasa kike mun haka ta Allah ba ki aure na ma fasa rake tunda wulaganci ne ki da gida abu Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Yaya. Assalamu alaikum. Yaya ne? Alhaji Aminu. Ai ba buga kofar ake ba. Ni ka Allah. Turowa ake kawai a danna a shigo. Allah sarki. Ni ne malam manzo. To. Sai aka yaya. Baban Tijjani naka. Tijjani ya ramajanka. Tijjani ya ramajanka. Bari ka hidima. To ko yaran nan da ya dan hali. Alhaji ai to amma ba a ji daɗin hali ba an haifi barawo in dai kai ne mahaifin shi ka haifi barawo kai na je da halin Tijjani. Ni ba wani abu da zan iya cewa yaro yana hannun hukuma ni me zan ce an yanka masa sammaki zai tafi human ne kawai. Alhaji ai kai ne hukuma a ce da abin da ka riga ka faɗa ai yawan magana ta riga ta mutu. To magana dai ta riga ta ƙare. Yaro to da ta ƙare abu yana hannun hukuma ni yanzu me zan iya yi a kai yaro ya zama barawo daga cewa ajiye man nan ko kai ne wakili a wannan waje domin duk mutumin da ya baka waje ya baka ajiya ya baka amana yaron nan na zo na ɗauke shi aiki a kamfani na ni ne cinsa ni ne shansa yake gaya min yana da iyaye a sheku ne amma da yake zinanne ne shi bai taɓa kawo min ku ba. Alhaji sai haƙuri dan abin da ya sa a nima abin da ka faɗa haka yake wallahi ni ne cira shi ne shana shi ne sutura ta duk irin kayan da ka gani shi yake bani Alhaji sai ya haƙuri. Zancen haƙuri bai taso ba. To ko ni na yafe yan sanda ba su yafe ba a lahira ma ba a yafe masa ba domin laifin sata ne a ɗana ya tafi aka ce a yanke hannu. To Alhaji in ka ba ka yafe ai magana ta riga ta. Ni ba zan lahira ma bai taso. Ni ke dingurungun ɗan ban yafe ba Allah ya ga zuciyata ban yafe ba Allah ko da zuciya yake amfani. Ina da rashin mutunci na yaron nan bayan wannan ka ta fariyar sata da kai kuma sai ya koma kuɗin da ya sata din yake zuwa ka san an ce kiwon mutum ake yanzu ba dabba ba yake zuwa yake neman wata yarinyar nan kuma Tijjani ya kwana da sani ya san da sanin cewa wannan yarinya mahaifinta ya mun alkawarinta ganin tana zuwa nan tana gaishe ni shi kuma ya shigar da kansa ya ce shi ne ma mai kamfanin ba ni ba saboda shi Allah ya masa ƙarya irin ta yan birni ba a masa tarbiyya mai kyau ba. Alhaji ai sai haƙuri ai zancen yarinya yaro ya je man da ita yace kaji ina neman yarinya da aure ina ce to wannan yarinya tun da Alhaji yana da bukatar santa to kai haƙuri mana ka kyale masa kai ka isa ka ja da Alhaji ai Alhaji fa shine faɗa wayaniyar mu tare da ni da kai na ma faɗa daidai gurgurdan hali amma da kai masa ai bai ji ba. Alhaji ai sai haƙuri don nan faɗa haka in dai ba dan zana unguwa bane to daga rana ka haife shi 12:30 shi isa za ka ga ɗa baya bin umarnin iyaye Allah ko ya ce abu uwa abu uba har shi ne zai takara da ni ka san nawa ya saka ai ba sani ba Alhaji 100,000 ni komai a dukiyata sai ka ɗauka ku kwana lafiya kayan kamfani abin da ya kama da iya kwandishin da baka matsayacin kwancewa yake ban ce komai ba hatta ƙunar tebur da mukulli sai ya kwance a so mai arha a daura wannan ban damu ba da gilas. To Alhaji ka ce duk irin abin da aka dauka a wajen ka ya riga ka yafe to amma kuma Alhaji wannan ka yafe Alhaji. Amma ba na zama timari wallahi ba ne sai ana kan dukiya don da rutu turawa na ta roka shi. Ai hakuri akan komai amma ban da kuɗi ni ban gaya maka ba ku sanna ba. A University of Los Angeles ne karatu. USA. Mun karanci economic daga bakar hannas a shanar gida ta na san ranar da za ta kare zuba ido nake yi kananan marasa kunya yara ba ya musu tarbiyya ba. To ai hakuri Alhaji 100 ba wa ta bace 100 1,100 naira impossible wallahi a kama hanya ta fito in ba haka ba in yi waya to an ce ga kanan ka zo za ka mutune ni dinga report yana hannun yan sanda. To Alhaji sai hakuri Alhaji ai hakuri
saboda magana ka ce kana wajen yan sanda. A ce mutum a ce yi hakuri a mutum a ce yi hakuri a nan ya tsauzanta ni. Ya hakuri a rashi. To yanzu hakuri na daya. Hakuri na daya saboda darajar gwargwaron ka da gashin bakin ka. Abin da nake so in gaya maka. Hakuri ɗaya zan yi masa. Za a yi biki a gama yana kurkuku an gama zai fito. Zai bai hakuri ba kenan. To kake ya mun juyin mulki ya shiga malamai yarinya yana neman ya janye ra'ayin yarinya ai na haka gaba takara da mai kuɗi da sadaka. To ni da hakuri da zo baka. Na dai gaya maka wallahi sai ya je kurkuku. Sai ya je kurkuku. Ana bashin an gama to. Don kan saboda idan kana so ka kafa gwamnati da abokin hamayya to sashi a kurkuku. To Alhaji Hausa. Ina so yana so. Hausa lafiya. To sai gaba ko. Hausa lafiya. Hadi jana sai ya je kurkuku. Daga na fakir kenan na da kusan kaiwa sai na kai shi. Ya mun juyin mulkin ai ba zai yi ba wallahi. Imagine. To, suna ji na ko? Dan Allah da Allah ba ba wuri. Ƙwaro ba ba wasa ba ne. Banda tsiwa banda rawan kai. Kin gane ko? To, saboda haka nan ki ya haƙuri. In yace ki dafa shinkafa saura ki tuka mai tuwo. Yawwa. Kukan na menene? A to ta kuma ne. Kukan na menene? Kukan munafunci. Au. Yayi. Hakuri yake yi haka duk muka hakuri da uwayen kika gani muna zaune nan duk mun su. Ko da ana ka ba mu kunya. Ki yi hakuri. In dai arziki kike so ki ci to kin samu gidan arziki. Sai kuma ba gwiwan hannun ki kike so to wannan wahala ya rage laki. Sai ko to ne na kuka da Allah. Ka to yake ki zauna kina kuka. Dan ka ci mu tafi mu kai ki ko kiyar ne ta faɗa. Ga kawai sun zo ko ga waɗannan sun kawo kada in ji kada in gani ya hakuri ya hakuri hakuri kowa nan mu ma hakuri muka da ubanki kika san mu nan ga wannan ta da kika ba a da dadi assalamu alaikum wallahi motocin ne ba su gama haduwa ba taro ya yi taro dangi da an haɗu shuru ana ta ina amarya ina amarya mun zo mu ɗauki amarya to ga fuskar amarya mana ya ga mu ne ba za ka fuskar amarya ba haka ko ran duka mu kai ta mutum yana ga fuskar amarya ba za a ga ba za ya za a fi da
suna gani ni na ilaifi sun barka da shi a gaban aro ba su ja da bane ba sai da haƙuri jama'a wannan shi ne ƙarshen shirin kainuwa kashi na ɗaya amma ga kaɗan daga cikin shirin kashi na biyu ya shin tijjani ya haƙura mai to ma ji magani ko an binne tsohuwa da ranta soyi ba ki magana tun wanda muke sha soyi ki sha mana soyi ba me ne ba ki da wani sha soyi ba sha to ko sai ha ba soyi ba to kai rike a nan to sha da soyi ba to kai ce ba amma ni gaskiya abin da so ne ba abin da ya dace da ke gaskiya ina da kasance ina gidan miji soyi ba da kai ta sai da za ta tayar da jikarta ba a hadanin gidan arziki ne a ɗaura a yamma shi ɗanka ba na san na zalunce a rayuwar da muka yi da kai ya fi kuma Allah ya haɗa mu zamanci ta ɓangaren yaya da na ɓangaro zai fita ko ba mu ko ba ya mu faɗi an wannan haihuwar amma da akwai wata sai Allah ya isar da abin da yake nufi a kan zuri'a mu ko zuri'a nawa sai za ta fita ki an nufin Allah ne to ka yi hakuri ka ƙara hakuri don Allah don annabi kai hakuri mu na da hakuri da ka zalunce wallahi kai kai na amince ni na je na zan yi da zaɓen da na aikata tare da kai wallahi in baka yaje man ba ko wanda ki ya dan yi gara mun wata ma ba san nan da zan tabbata ban fadan jahannama ba Idan da ba a kaɗa noman shanu